Jama'a barkanmu da yau, sunana Munirat Labaran. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗaura a cikin littafin da muke karantowa wato zaɓin Allah. Na yi zuguɗi ina kallon Iro. Ni dai na san ɗaurin zani na har ƙasa, sannan ɗinkin rigar buba ce, ba ma mai shib ba. Hakanan kuma na yane kaina da gyale. Shin ina tsiraicin anan? Na ce, na fa gode da sunan da ka kira ni Iro, amma ina tabbatar maka ubana bai haifi karuwa ba. Hakanan magana tsuntsuwa ce, idan ba ta dace kan wanda aka yi mawa ba sai ta dawo kan mai ita. Na juya na bar su nan, ina jin Habu yana cewa, jima na Hassu, zan zo yau mu gaisa. Na isa ɗakin Dada ina cika ina batsewa. Dada ta ce, ke da wa kuma? Na ce, Iro mana da Habu. Wai ni za a kira kamar karuwa? Dada ta yi zugum ta ce, to abin da nake gwada ma Zuwaira kenan, ki yi aure. Mu rayuwarmu ta ƙauye ba irin tasu bace ta birni, inda ba ma kina shan maganin sammu da maganin baki ba. To saboda irin wannan mummunan kalma ta su Iro, ki jure ki kammala waɗannan magungunan da na haɗa miki. Na ce, ni fa Dada ina da addu'o'i iri-iri yanzu. Ta ce, ai ina lura da hakan, amma shi ma maganin ita ce kasadun ne. Na ce, amma da tun ina jaririya ake min tsarin jiki, har yanzu bai isa ba? Ta ce, shi maganin ai ba a gajiya da yinsa, saboda ba a san inda rayuwa za ta tsaya ba. Kin taɓa zaton ko a mafarki za ki birnin Ikko kina budurwa, to sai ga ki gaban ɗakin Allah a sanadiyar arziki? Na ce, haka ne kam Dada. Ranar wata Alhamis muna zaune da Dada sai ga direba da zunguriyar takarda daga yaya. Assalamu alaikum, ya hutu, ya su Dadan da can wajen Malam Iliya, da fatan alkhairi amin. Na san za ki yi mamaki da ganin manzon aiki a yau, tun da mun yi hutun sati biyu za ki yi. Wallahi abu biyu ne suka zo a lokaci ɗaya. Na farko kin san na damu da son ganin na ƙara haihuwar bebi, tun da ɗan Salim ya samu shekara 6 har yana niyyar shiga ta 7. Ya dace na ƙara haihuwa. To shine za mu jiddani da injiniya domin check-up nawa. Saboda haka nake son ki dawo don lura da yara da gida. Sai na biyu, Gwaggwa ta ce an yi iyakar ƙoƙari ba a sami admission ba a nan Kano, wai an rufe ɗauka. Amma wani likita ya aika da takardunki zuwa ga shugaban makarantar jinya ta Katsina, sun ba da tabbacin an ɗauke ki, ana so ki je interview cikin satin nan. Sai dai kash, mu da injiniya ba mu so ba domin kin yi mana nisa, amma mun ɗauki tawakkali tun da neman ilimi zaki. Don haka ina son ki fahimtar da Dada a tsanake cikin irin dabarun nan naki da na san ki da su. Kai gaskiya na yadda ke dai baiwa ce daga Allah. Ko kin san kunun ayar nan da kike mani duk maraice yanzu ba na yin mai daɗi kamar naki? A gaskiya kin shagwaba ni. Idan kin yi aure zan ɗanɗana. Allah ya kawo ku lafiya, yayar ki Zuwaira. Na lumshe ido murna har tsakarka. Ni dai ina son yaya, ina kuma son halayyarsa. Ba ni da uwa a duniya, amma na san yaya ta koyar da ni hatta kunun ayar da nake mata tasha. Ce man ta yi, Hafsatu, idan kin yi aure ki ɗimanci shan kunun aya wanda ya je kayan ƙamshi. Lallai mijinki zai rinka alfahari da ni'imarki. Kada ki yi amfani da irin kayan nan na zamani, wai kayan ɗa'a. Amma kun san mu a yanzu cewa ake kayan mata. To bari in ci gaba. Wai kayan da'a ba sa haifar da komai illa cuta a gare ka da kuma mijin. Ko kin san wata aminiyarmu sun haifar mata da kansa a mahaifa? To wannan kaɗan kenan a irin shawarwarin da take bani. Tunani ya zo min, shin yanzu me zan ce mu Dada game da zancen makarantar da na samu?